ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai turiya. Ahmad Aliyu za mu baiwa duka ƙwararru. Bari mu kunna labarai mu ji me ke wakana. Anas ina ga an yi mana biya. Kai a ce MMT amma na bashin da suka biya ta sun bi ni 200 tun farkon wata. Wai a ce har yanzu ga wata yayi ƙarshe a ce wai ba a yi albashi ba shi sabilillahi. Har wata ya zagayo a ce wai ba a yi mana albashi ba. Wa iyadu billahi. Wani mu kunna rediyon mu jin ke wakana ga labarai. An yi ittifaƙi cewa babu ƙasar da tafi Najeriya tattalin arziki a duniya. Sannan Hausawa sun ƙara da cewa iya ruwa iya hidda kai. Kuna da ci gaba da sauraro. Wallahi ya ɗan baba ka to min kana kuka ni wa buge ka. Wai ya ce ban laka masa bakin garka. Ba ka laka masa. Mutum in ga ɗan kamar muro ba sai na ciro ba ne mu je. Da shi ɗaya ke mun kariya idan ya amince da ni na yau tankaɗe saman rana. Baba na kwana. In ban koma kana gani na da rai da hankali kai na ce yaro bai laka fasta gidan ga. Baba. Ni an dalilin ka. Baba wa fasta uban doma zai laka. Doma. Sannu baba. Sannu. Ake baba in kana shuru wanga sai ya kare ka. Ai wannan kare da wannan kare da laka fasta uban doma. Sannu. Amma yaro nan bai da kirki. Sannu baba. Sannu. Kai ɗan ba da rena hankali ba. Kai ɗan ba tun da Ahmad Aliyu ba ko tun gidan gana ce. Baba yaro na bai sani ba ya hankali. Ina kayan bayani da wuri. Yaro na ya hankali mu tayin kai ka gida.